ina so ka fita daga rayuwata. Kullum a shirye nake da ki zama ajalina. Ba wannan alƙawarin muka yi da kai ba. Kin ci amana ta baki san darajar aure ba. Kar ka ƙara cewa na ci amanarka. Dan ta ci amana aure sai aka ce ka same ta ka lakaɗa mata duka. Duk wani ummul aba'isu da wata fitintunu da wani iskanci da ake a makarantar nan dillefin ka ne. Dama munafunci ta zo ta yi a kai na kenan. Aikin ta yi. Wannan zai iya zama izina a gare ka. Haida, duk soyayyar da ake a duniya ana yin ta ne bisa yadda zuciyoyi. Amma na ga kai naka zuciyar da kake wa bata yadda da kai ba. Haidar kenan. Me zai hana ka karɓi soyayya ta? Ga yadda ake soyayya. Sadiya, kin gama? Na gama. To bara ki ji. Duk duniya babu wanda ya san abin da ke cikin zuciyata sai ubangijin da ya halicce ta. Haka ne? Sadiya, ina son ki sani soyayyarki ba za ta taɓa yin tasiri a cikin zuciyata ba. Habiba magana nake miki. Habiba, magana nake miki, tsaya ki saurare ni, ki ji me zan faɗa miki. Habiba dakata. Jiyo ki kalle ni, magana nake so mu da ki jiyo. Ina je ka faɗi duk abin da aka faɗa, ai kunne yake ji ko ba ido ba. To ina sauraron ka. Habiba ki jiyo ki kalle ni, baki san me zan gaya miki ba. A'a, na ce ka gaya min duk abin da zaka gaya min ina ji ka menene kuma na wani tsaya sai na jiyo ba zan iya ba. Habiba, ki dakata ki ji abin da zan gaya miki. Ki tsaya ki ji saƙona. Ni wallahi ba na san naci, kai kuma Allah ya maka naci kamar bakin kuturu, da haka ba zan iya ba. Tana na ce maka ba zan iya ba, ka rabu da ni mana. Habiba, dan Allah ba dan halina ba, dan Allah ki tsaya ki ji saƙona. Akwai saƙon da zan gaya miki, dan Allah ki tsaya ki saurare ni. Kanka ake ji. To wannan sakamakon ai kai da kanka ya kare. Dama kamar yadda ke mun bayani a office ashe haka abin yake. To duk wani ummul aba'is da wata fitintunu da wani iskanci da ake a makarantar nan dillefin ka ne. Dama munafunci ta zo ta yi a kai na kenan. Aikin ta yi, ba wani munafunci aikin ta yi. Abinda aka sata ta kenan kuma ta yi kuma ta cika aikin ta. Saboda haka duk wannan matsalolin da suke faruwa dama a makarantar nan dama na yi zargin kamar yadda aka gaya min tun a baya. Duk kai ne ummul aba'is. Saboda haka sakamakon abin da ka aikata, saboda haka an kafa kwamiti a kanka za a yi bincike. Idan aka binciko duk abubuwan da ake zargin ka da su aka ga haka ne to hukunci zai tabbata mai tsanani a kanka. Kafin wannan lokacin yanzu ma za mu yanke ma hukunci a gaban bainan nasu. Labarin ka dade. Bai kamata mu yi irin wannan a gaban mutane. Sai mu je ofis ɗinka ko ka kira ni in zo gida. Kaga da ƙofar makaranta, da bakin makaranta, da premises na makaranta, da ajin makaranta, da ofis ɗin makaranta, da banɗakin makaranta, da a ƙarƙashin mulki na yake. Ina da iko in yanke hukunci in yi abin in zartar da abin da zan zarta a ko'ina ne. Gaskiya ne. Ayi hakuri dai. A'a yanzu abin da za a yi ba za mu kore ka ba, amma za mu dakatar da kai zuwa wani lokaci. Mun dakatar da kai zuwa wani lokaci har sai kwamiti ya gama bincike a kanka. Sai mun kira EFCC sun gama bincike a kanka. Idan EFCC sun gama da NCC sun gama bincike a kanka, sannan sai mu tura ka. Ni fa ba fa abin da nake musu, illa ni nake koya musu wani zubin ma in za su yi sata in za su yi aiki. Ka faɗa? Hukumar tace malamai za mu kai ka faɗa? Za mu kai ka hukumar tace malamai. Ni fa nake taimaka musu gurin ayyukan gabatar da lesson. Da iskanci ba? Sai mun neme ka.
Ba ki ne munafuka ne. Je ka nace ma. Wallahi munafuka. Dama wannan zuwan ta ba alheri bane. Tunda na ganta gaba na yake faruwa. Zan kira security su tafi da kai. Ranka da idan Allah ya mu. Je ka to, sai mun neme ka. Dan Allah ranka da ina da bashi shika da yawa. Yanzu karatu na gaba abu na gaba da zamu yi shine ina son duk sanda kuka ji wata matsala. Za ka fita ne ko ba za ka fita ba? To saboda haka ina kofas zo kofas wannan aikin da kika yi kin burge ni kuma Allah ya miki albarka Allah ya sa ki dore kuma Allah ya kara miki mukami na tsayi zan sa miki hannu wannan 100% sannan daga yanzu ke ce zaki mai gurbin wannan shugaban makaranta ke ce shugaban makaranta yawa wannan shi ne yawa to na yi release din kwa iya tafiya ba iya tafiya kuma da Allah ko fa tsaya ai muna da magana da ke mu je malama ba komai ku je anti ba komai anti ina da magana da kofas Wuka kawai za ka. Ke, billahi lazi na baki awa 24 da ki fito ki karyata kanki da shugaban makaranta ki gaya mai cewa duk rubuce-rubucen nan da kika yi a kaina ƙarya ne. In kuma ba haka ba, kin ga wannan? Wallahi azim ƙarya ne, ba zai taɓa yiwuwa ba, ƙarya ne. Kai, tab! Yau, wa? Tsohon principal, ba ku da kunya ne? Da Allah ina fa'iza? Fa'iza a yau kwanin babanta uku. Ku dakata da Allah dakata. Ina fa'iza? Yau fa'iza kwananta uku tana gida ba ta da lafiya rangaran. Kwana uku? So da zuciya ya bidi ciki da fargo da hanta. So da zuciya. So da zuciya, so da zuciya, so da zuciya, tana kullum tunaninki ban so ki bar ni duk na da rauni. Soyayya kada ki sani rauni rashin ganinki da ya sani kuka in ba a bani ke ba ya zana rayu rike hannuna hasken idaniyata so da zuciya kina dina
da zuciya na so ki dan Allah so da zuciya ki so ni dan Allah ban so a raba mu kin ji sarauniya ta in ba a bani ki ba me min saura cikin duniya so da zuciya